Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wasiyar da fitaccen shehin malamin addinin musulunci Sheikh Abubakar Sadiq Famasi ya bari kafin rasuwarsa, inda ya bar wasiyar ne kai tsaye ga 'yan ƙasar Najeriya, sannan kuma ya ƙara wayan musu da kai kan cewa duk rintsi duk wuya kada ka taɓa barin Ubangiji subhanahu wata'ala, kada ka taɓa sarewa da cewar Allah zai kawo maka mafita. Domin wannan magana da yi wallahi ta yi kacibis da wata magana da Soja Boy ya yi jiya, inda a jiya Soja Boy yake cewa addu'ar ku 'yan Najeriya ba za ta taɓa yin tasiri akan 'yan ta'addan nan ba, ƙwara ku haƙura ku bar Allah, ku daina yin addu'a domin ya kawo muku mafita. Shi kuma wanda idan mutum ba shi da hankali kuma da ƙiƙi ne shi ko baya ganewa sai ya ɗauki maganar Soja Boy really haka ne, wanda kuma ta saba wa addinin musulunci, domin malam ya nuna cewa da Saudiya ta fi Najeriya rikirkicewa, amma yau gashi Saudiya ta gyaru. To kada ku taɓa sarewa da addu'a, dan Allah ku tsaya ku saurari wasiyar da malam ya bari kamar haka, amma ku danna mana subscribe, mun gode kamar haka. Allah ya kuma da Allah wasiya na gaba, mu talakawa mu daina yawan faɗan wata magana. Manzon Allah ya ce wala taqulu ala anfusikum illa khaira fa innal malaikata ta'ammanu bima taqulun. Sai ka ji ana cewa ai Najeriya kan ba ta gyaruwa ba, haka ne? Ka je ka tambayi tarihi, garin Makka kafin zuwa manzon Allah lalacewan take ciki yafi Najeriya. Baka sani ba? Yanzu haka a Saudiya duk dan kasa in dai dan Saudiya ne, in kai dan kasa ne ko baka aikin gwamnati, a wata zaka ji alat din kudin da ya kai kudin Najeriya naira 800. Wallahi wa yake ai mai digiri ma a Najeriya ba daukan 800. Ko me wadana diba? Ana diba? Mai digiri to yanzu a kasar Saudiya duk dan kasa yana da naira 800 a wata. Kuma wallahi haka kawai lokacin shugaban kasan ko sai ga ya tura wa mutanen kasar gaba ɗaya kowa akalla naira miliyan 3 miliyan 5 haka kawai wata rana wani lokaci. Sannan in kai ba da kasar bane kai igama shine kai takardar zama a kasar, duk wata akwai da zaka je ka bude motar ka a cika maka da abinci da komi na cin wata ne. Kuma wallahi wanda suke ɗiban ni jiyau ne ba gano ba, wallahi yace in aka baka abincin malam sai kai wata 3 ma bai kare ba. Komi na abinci za a baka, ina cewa kai takardar zama a kasar to kana da shi. Ka je ka tambayi tarihin garin Makka, kai Dubai nan da kai suna da 7 star. Addu'o'i da komawa zuwa ga Allah ya sa yanzu ka duba Dubai tana da 7 star wanda duk duniya ba irinsa. To Saudiya ka je ka karanta duk yanda ka ji adalcin da suke da shi da tausayin talakawa da waye asibiti in kai dan kasa ne akwai asibiti free, ko kai ba dan kasa bane ka sani a Saudiya dai in ka je ko baka da naira sai ka ci kaza, zaka ci kaza. Akwai da ake raba abinci, kana zanne kuma kana zanne wani zaka ji ya zace maka ga wannan yau juma'a ne kaza sabil ne kuɗi riyal an baka naira riyal 20 ya ishe ka ci kaza katuwa ba a yanka ta biyu ba da ta kawai na abinci a Saudiya ya ishe ka. Kuma wannan magana ke faɗa ba a yanzu haka duk mai jini a duniya ya sani wallahi Najeriya ta fi kasar Saudiya kuɗi nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Ba na jin malami ya ta lissafi ne, idan mutum fa yana da tiriliyan ɗaya da kai da familin ku zanna ba wanda zai fita, kullum sai an kashe iya kuɗin da ake so na abinci da kyauta, sai an shekara 100 ta ƙare. Wani a Najeriya yana da tiriliyan 100, me zai da su? Kuma sai ya je kiyama ɗaya ana tambayan sa yana zara ido wa an malihi min ainat tasaba wa fima anfaqa, kuma har yanzu bai fasa nema ba. Ga sunan manya masu kuɗi mara su a Najeriya. Mai kuɗi ɗaya a Najeriya fa, mai kuɗi ɗaya a Najeriya ya kai wata ƙasa guda kuɗi. Wallahi mai kuɗi ɗaya a Najeriya ya kai ƙasa guda kuɗi. A Najeriya muke da su, babu irin arzikin da bamu da shi. Banda man fetur kawai arzikin noma kaɗai ya isa ya rike Najeriya. Da kuwa jin Buhari yana ta faɗa da gaske ne. Akwai wani mufti Sheikh, za ku na ganin shi a social media, da wani babban malami a Madina lokacin da aka kawo su Najeriya, ka san me fi burge su? In suna tafiya a gefen kwalta da suke ganin bishiyoyi green da irin grass carpet. Wannan bishiyan da kike yin da wallahi duk duniya ba kowace kasa wani Allah mata wannan arzikin ba. Yanzu duk Saudiya sai a shuka bishiya tafi shekara 100 da kai za ta fi abubuwan da su malami nan suke 20 kai girma bishiya a kasar Saudiya. Sai ana hada mata da allura da waye za ta girma. Amma kai sai ka shuka bishiyan mangoro waye sau nawa kake masa bayi? Ka gani? Muna da arziki da yawa, to mu talakawan bakinmu ne yake ƙara jawo mana masifa. To dai kamar yadda kuka saurara, wannan da ita ce wasiyar da ya bari wa 'yan Najeriya kan cewar kada ku taɓa sarewa, kada wani ya zo yana ƙoƙarin gina muku wani abu a rai wanda ya saba wa addinin musulunci, ku bisa kar ku yi haka. Wannan dai shine abin da malam yake ƙoƙarin isarwa ga 'yan Najeriya, kuma alhamdulillah sako ya zo. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Abadan Blogs TV.